To fa mai saurare sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin mai saurare abinda kunnuwanmu suka ji sannan kuma idanuwanmu suka hanga sannan muka ɗauko muku domin kuma mu nuna muku dukkanin abin da ke faruwa. To mai saurare ba dai abin da za mu ci sai dai ubangiji ya ƙara shiryawa. Kafin mu cika ku da dogon zance bari mu faɗa muku ɗan takaitaccen abin da ke faruwa kafin nan kuma su kawo muku dukkan bidiyon sannan ku gani da idanuwanku. Mai saurare a yau ne dai muka wayi gari a cikin wannan jiha tamu ta Bauchi. Aka samu wani yaro sannan kuma da wata yarinya wanda uwarsu ɗaya sannan kuma ubansu ɗaya. Shi mahaifinsu ya riga ya rasu sannan shi kuma wannan yaro da yarinyar shi wannan yaron shi ne ƙarami, ita kuma wannan yarinya ita ce babba domin ita ta riga ta zama budurwa, shi ma kuma yaron da ke akwai gaɓɓai a jikinsa shi ma ya girma ya zama kamar saurayi. Wanda idan har mahaifiyar nan tasu ta fita gurin aiki domin ta je ta nemo musu dukkanin abubuwan da za a samu a saka a bakin salati, su kuma idan suka cikin gida idan suka tabbatar da mahaifiyar ba ta nan suka cikin gida ya su dinga yin aikin lalata, wanda da kace muka faɗa muku wannan labarin. Amma dai mai saurare kada ka manta wannan in ya kasance shine farkon shigo ka cikin wannan tasha tamu, ka danna mana subscribers kana ka ƙara mana da alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai baka damar samun ingantaccen abubuwan da zarar mun dora. Cin gyara ko kuskure mai saurare sai ka samu kama kuma da cikin comment section din misali kamar yadda muka dan baku takaitaccen labarin abin da yake faruwa wannan a takaice ke, sannan kuma zamu faɗa muku gundarin abin da ke tafa da mu, sannan kuma ku ji muryar uwarsu inda take zub da hawaye ga dukkanin abin da ke faruwa. Tunda daga ƙarshe dai shi ne wani yaron da aka kama gaban shi aka yanke mu a takaice kenan. To mai saurare wata rana bayan mahaifiyarsa ta fita gidan aikinta inda take yin aikinta, ita kuma ta fita su kuma yara sun dawo daga makaranta, inda wannan yarinya ita kuma ba so take wannan yaron karin nata ba, shi kuma ya taba ta domin ita tana cikin wani hali, shi kuma wannan yaron shi kuma a lokacin yana da bukata domin ta riga da ta sabar mai dukkanin abin da ke faruwa. Shi kuma ita kuma ta nuna mai bata so a wannan lokaci, yaro yake kokarin yi mata da karfi, ita kuwa ta karkara ta maka mai ihu, ta maka mai ihu kenan mutane suka zo suka ganta gahi a cikin yanayin da suke ciki. Ya aka yi ake tambayar ta, ita ce ita bata ma san dalilin da sa ta yi wannan ihun ba. Daga baya dai bayan kuma an riga da an matsa ta a gaban police station din 'yan sanda, ita da kanta kuma take zayyano dukkanin abin da ake faruwa, amma kafin ta zayyana sai da aka fara latsa wannan yaron domin shine aka gani yake kokarin yi mata yunkurin abin da bata yadda ba da shi kuma wannan abu, inda 'yan sanda suka tuhumi wannan yaro menene dalilin da yasa yaro ya faɗi abin da yake faruwa, ya faɗi abin da yake faruwa. To domin ita kuma mahaifiyarsu mai karamin karfi ce, a nan dai ta wuce domin ta yi bilin ɗin 'ya'yanta saboda a rufa wa juna asiri, ba ta so wannan magana ta shiga faɗin duniya. Da ƙarfi aka samu wani babban ɗan sanda ya saka baki aka sako wannan yara. Bayan wasu 'yan kwanaki suka ci gaba da yin abubuwansu domin su ba su haƙura ba sannan kuma ba su daina ba. Ai yau wata rana nan ma ana tafe. To misali idan har kana so ka ji ci gaban wannan labarin ka biyo mu cikin wannan tashar domin musu kuma ku bidiyo.